sunana Adiza Jarkin. A lokacin da muna primary two, muna cikin karatu. Ji karan bindika su bom haka mun fita mun gudu wasu sun ci zuwa wasu ma sun rasa ransu muna zaune a cikin class kawai muka ji karan harbi haka to kafin an kare kowa dai ya fita ya bar mun gudu mun bar makaranta to akan lokacin da muna gudu ma akwai wadansu student namu da suka fadi suka ji ciwo da lokacin ma wasu iyayensu suka hana su zuwa makaranta da yawa abokananmu sun yi gudun hijira saboda ba isasshen tsaro wasu ana tunanin ka zo makaranta ma wannan abin ya ƙara faruwa a lokacin saboda haka ne yasa iyaye suka hana mutane da yawa zuwa makaranta ta suna tsoron kamar in muka ƙara zuwa za kashe mu ko za a tafi da mu amma akwai wani kawuna malami a gida yana koyar da mu ka ko aka samu lafiya aka bar mu ka fita mu har yanzu mai na ci karan bindiga ina ci kamar abin da ya wuce shi zai kara zuwa ina tsoro